Assalamu alaikum. Barka ku dai. Barka dai. A kai, da indomi. Ya lai ne, Allah a dafa mun guda ɗaya mana. A dafa mun guda ɗaya. Na ga wani zafi wajen. Kaga in ka gama ka miƙo min can. Ina rumfa can. Yawa. Ai, goyo Allah, kai, yunwa. Kai da Allah ka sauri ka kawo mun. Awa. Kai da Allah ka miƙo mun mana, haba da Allah. Zai mutum ya mutu saboda yunwa. Allah an tinka na ji ka miƙo mun na jin waka tsaya wani wasa. Je ka. Allah ka raba mu da 'yan sa rami. Assalamu alaikum. Awa ya kafa. Mutumi na nan dole ka dinga fari. Wallahi Allah. To kwana biyu ne wata shago kake shiga. A'a. Kake nan kake zuwa kana kyafewa. To assalamu alaikum mu gaisa mana. Mu alaikum salam. Allah. Ni ban taba ganin irin wannan rayuwa. Nace amu alaikum salam. Ya ci na da yaso kalli da yazo. Ku ne kun sa mutum rani. Ga san kin da aka nan samu abun da jini wannan. Kaga. Shi abin da ka bayar shi ne rabon. Yo haka ne amma ni dai wannan baka ci ba. A wallahi baka ci ba. Haka nan naje bai kira ta nawa ban ci indomi ba. Alaikum salam. Amu alaikum salam. Amu alaikum salam. Amma abokina yanzu karfe nawa da Allah. Na san na da wani aiki zan je gida in yi lokacin maro sa za ka yi me kake magana wai aiki nake so in je yi lokaci lokaci ya kuma ka zubar da abincin na